to sai Allah ta'ala ce ulaika wa ancaninka ubarrauna wankakune mimma yaquluna daga abin da ake ambatawa na sharri akan su to haka nan ba su kadai ba duk wanda ke da tsarki ya tsarkaka matarsa ita ma ta tsarkaka ko da waɗansu sun yi miyagun maganganu akan su to wankakune a wajen Allah tabaraka wata daga zantukan da ake yi ko da ba a samu irin wannan nasosi sun sauka ba da ba za a samu ba banda Aisha to kai tsarkinka maganganun mutane ba zai wato ainin tozarta shi ba da za a kulla ma sharri na kai kai kaza ko ba kai ba to wannan maganganun ba zai sa ka zanto ba tsarkakake ne kake ba Allah ya wanke ka daga abinda mutane masu sharri suke ambatawa lahum Allah ta'ala ce yana ga tayyibin yana ga tayyibat wato lahum magfiratun suna da gafara a wajen Allah tabaraka wa ta'ala kamar da ita Aisha take da gafara cikakke a wajen Allah ta'ala wa rizqun da kuma arziki karimu wanda yake mai karamci duk inda kaji an ambaci rizqun karim malamai suka ce aljanna ne rizqun karim aljanna ne innal ladhina amanu wa hajaru وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والذين آووا ونصروا أولئك لهم مغفرة ورزق كريم سنة أزكي وديكي مي كرمشي ودشيني الجنة الله تعالى ينا يوان كاو وانن دومين يتبتر وإد سكي أيكي نقواري غافرة دكمواتو أزكين ديتان دمسو ودشيني الجنة الله يسامو ناجكي Allah continues to guide the believers to guard their tongues and their attitude from evil deeds. Allah says, Al-Khabithatu lil-Khabithin. Evil women, evil statements and evil deeds, lil-Khabithin, fit Khabithin, evil men and evil deeds. So they are of the same category. An evil woman is for evil man. وَالْخَبِيثُونَ لِلْخَبِيثَاتِ Evil men are also for evil women. وَالطَّيِّبَاتُ Good women لِلْطَيِّبِينَ are for good men. وَالطَّيِّبُونَ لِلْطَيِّبَاتِ And good men are for good women. So this is how Allah the Most High categorizes them. When you are thinking of getting married, do not cross to a category that does not fit you. An evil lady should be married to an evil man. So also if you are good, make thorough investigation when you are going to marry to make sure that the lady you are taking as a wife is a good one. If you are carried away by beauty or other considerations that people do take or do put into consideration before they marry that are devoid of righteousness and goodness, then you will be in trouble. In addition to your own investigation, you are also expected to make findings from people who know that lady or that man, who know them well, so that you hear their recommendation. If you ask, what can you say about so-so lady? You can say, she is good, she attends Islamia, she dresses well in accordance with Islamic law. However, she is real troublemaker. Wherever she goes, you will hear fighting. Oh, she is good, she is this. But wherever she is, you will find out an amount of money missing. If you insist that you want to take a wife who will continue to steal your money, then you can still go ahead, but you should know that you have invited a permanent trouble to yourself. So also the man, you, a lady, who someone proposes you for marriage,
You should not just close your eyes. No, because no, he's handsome. No, he get money. Oh my goodness. Then you do not think of anything. Then you just submit yourself. This is a grievous mistake. Find out. If he comes to you with a jalabia, preaching to you, itaqillah, and so on and so forth, yes, accept to fear Allah. But however, that should not stop you from investigating his attitude. As you investigate, they will tell you that it is only when he went to come to you that he wears the labia and turban. But most of the time you find him in beer parlors. It's only that because he sees you with big hijab, that's why he wears the labia in order to deceive you, to think that he is an imam or an ustaz. So if you insist that, no, I since you see him with that jalabia, that must be his attitude, his character every time, then you approve that you are going to be in trouble. So therefore, make finding. And if you are asked, as someone who knows a particular person who is looking for the hand of a particular lady in marriage, please don't hide anything. It is not part of backbiting. Tell them all you know about him or about her. You have done your own. Let him go and decide. Allah the Most High says, "Ulaika mubarrauna mimma yaqulun." The tayyibun and tayyibat, Allah says, they are mubarraun. They are innocent, mimma yaqulun, from what slanderers say about them. So if someone say you are guilty, Allah subhanahu wa ta'ala says you are innocent. What is your problem? You do not have any problem. Even if the whole world will say you are guilty, they blackmail you, you are bad, you are this, you are that, but Allah the Most High said that you are innocent. You don't have any problem. So Allah said, At-tayyibat and tayyibun are innocent of whatever they will be accused of immorality by the evil people. So here Allah the Most High is qualifying Aisha, the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Aisha, because you cannot find a good man better than the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. So also a good woman better than Aisha radiallahu anha. Therefore, this is another clearance for Aisha, clearance for the family of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Lahum magfiratun. For them is forgiveness of the sins they have committed, wa rizqun kareem, and noble provision. Allah the Most High will provide them with Jannah. If Allah the Most High mentioned rizqun kareem, it refers to Jannah. Lahum magfiratun wa rizqun kareem. They have forgiveness and the noble provision. So Al-Jannah is confirmed for them. Therefore, the slander of a slanderer will not have any negative effect on them. Rather, it will elevate their position in this world and the hereafter. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون تو الحمد لله duk ayin da muka karanta tun farko wannan sura zuwa nan duk tuna bayani ne akan wanki Aisha radiyallahu anha banda ayoyi kadan da muka bude wannan suran da shi ayoyin da ke bayanai duka akan Aisha ne karshen bayanin shine lahum magfiratun wa rizqun karim tana da isasshen gafara cikakke da kuma wato ainihin aljanna kaga waɗanda suka yi wannan barnan da sun sani da musiba domin daraja suka ƙara mata duk inda za a karanta wannan surar yanzu an ambaci Aisha radiyallahu anha an jinjina mata yanzu ka dubi inda ake karanta Qur'ani a duniya ko ba fassara shi ake ba ko karatun ake a larabce idan an zo nan duk wanda yake da karatu ya san da wanda ake kaga an kara mata matsayi an kara mata daukaka
an kara mata wato ainihin shahara. Allah ta'ala ya bude wani babi na bayani na dokoki na shiga gidajen mutane da kuma gidajen da ba mutane ne a cikin sa ba. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kai imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidaje wa'anda yake ba gidajen ku ba, hatta ha sai idan za ku shiga wannan gidajen, tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini sai kun yi sallama ga ma'abota wa'annan gidajen da kuka zo za ku shiga. Kaga shi samu a musulunci komai namu yana da tsari, ba da ka ake yin sa ba. Baka zuwa gidan wani dan kun yi primary tare ko kun yi secondary tare ko duk abokai kuke tun kuna kanana, kawai ka daki kofa kawai ka shiga ka ce ai wani ne, ai da an ce mashi wani, ai tun muna kanana yana shigowa gidan mu, ni ma ina shiga gidansu, ai yanzu ku ba kanana bane, yanzu kun zama manya. A musulunci idan ka zo gidan mutum kana so ka shiga, sai ka yi sallama sai ka nemi izini. Shi yasa a sunna zaka ce assalamu alaikum a adkhul, tunda mu ba larabawa ne ba, sallama dai ita ce sallama, assalamu alaikum. Shin ko na shigo, shin ko na shigo, kana neman izinin shigowa. Wani sai ya ce ma yayi sunnan da yayi sallama kuma sai ya shiga, baya jiran izinin. Ai sallama ba izini ne ba, akai kai kayanka kuma koda ya ansa ba izini ne ba, dan idan ji sallama ya kamata dama a shari'a ya ansa koda baya bukatan ka shigo. Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi asana minha aw radduha, idan ka ji amma sallama in dai ba kana a yanayi bane na ko kana bayi ko kana salla ko kana wani abin da zai hana ka yin sallama a shar'ance, abinda ake so ka ansa da mafi kyawun ansawa. Saboda idan ka zo gidan wani kace assalamu alaikum, ya ansa ba ana nufin ka shigo ne ba. Shi yasa idan ka san wanda ya sallama bai san ka'idodi ba, kar ma ka ansa, dan kada ka ansa ya shigo ma gida ba tare da ka'ida ba. Idan ka kimtsa sai ka ce wani naji sallaman ka amma na ki ansawa ne, saboda kan na ansa ka shigo min gida ba tare da na shirya ba. Amma idan ka san ustazu ne, ya san ka'idodi, ya yi karatu, to koda ka ce wa alaikum salam ba zai shigo ba, sai ka ce ya shigo. Yana da kyau a gidajenmu na zamani a ce an musu tsari irin na musulunci, ba irin na wato ainihin kafirawa ba, wanda babu wani keɓe waje na musamman kai da bakinka da bakinka da bakinta da bakinka da bakinta, duk waje guda za a biyo a shigo, sunansa falo. To ana iya falulluka kuma a yi hanyoyi na shiga daban-daban don ka musulunta da tsarin gidanka. Kar kawai in kai bako kuna falo, mata su ma za su je wajen ƴan uwansu mata, su mata nan za su kewayo ko ta nan za su biyo, kowa nan zai zo ya zauna, to ba daidai bane. In akwai yalwa na arziki, komai a mai tsarinsa. Su Turawa da suke kawo wa'innan zanuka, su da ba su da ladabi, da matarka da matarsa da kai din duka za ku zo, ku zo na waje ɗaya ku dinga shashafawa, ka gaida matarsa shi ma ya gaida matarka, ku su yi hannu, ko ba gani irin haka. To duk wannan ba al'adar mu bane, saboda haka tsarin gida ma ya kamata a mai wato ainihin alƙibla na sunna na musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala yace sai an yi sallama, sa'annan sai an nemi izini. Zalikum khairul lakum, wannan bayanin da aka yi shi yafi alkhairi zuwa gare ku. Domin idan ba ai haka ba, wani yana iya fadowa ya same ka kai da iyalinka kuna zaune a zamana ba na fita waje ba, ita ba dan kwala a kanta, ba hijabi, kuna zama wanda yake shari'a ta yaddan muku ku, amma shi ba a yaddan mashi ganta ba. To sai ka ce yaya, sai ka ce fita ko koma ko zauna, duk sai ku shiga wani irin yanayi mawuyaci. Zalikum khairul lakum, shi yafi a gare ku, shi yafi a gare su ma masu sallaman. Shi yasa ya zo da damirin da kai da su din. Kai ma idan ka shigo ka samu mutum da iyalinsa a yanayi wanda yake ba bai kamata ba, kai ma ba za ka ji daɗi ba, shi ma ba zai ji daɗi ba, ita ma ba za ta ji daɗi ba.
shi sa Allah ta'ala ce zalikum khairul lakum, shi yafi a gare ku da a gare su masu shigowa. La'allakum tadhakkarun, ko kwa wato ainin tuna ku asu ku dauki waɗannan ka'idodin da ake tsarawa wanda taimako ne akan kawunan kowa an taimake shi wanda aka zo aka samu an taimake shi wanda shi ma yazo ziyaran ko kuma yazo shiga gidan wani shi ma an taimaka mishi. Na'am. The clearance given to Aisha radiallahu anha since the beginning of this surah, with the exception of just some few verses, up to verse 26, Allah the Most High has been talking about Aisha, addressing the issue, and also through that, Aisha's position is elevated, and these verses are being read every day across the globe. Even if they are not interpreted in just their Arabic meaning, every day Muslims are coming across them and also praising Aisha. May Allah be pleased with her. Now is another new scene of protection of human rights. Islam is the religion that protects people's rights. Now this right is the right to privacy. Your privacy must not be tampered by anybody. Allah says, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَدْخُلُوا بُيُوتًا غَيْرَ بُيُوتِكُمْ حَتَّى تَسْتَأْنِسُوا. O you believers, do not enter houses other than yours, حَتَّى تَسْتَأْنِسُوا, until you ask permission, وَتُسَلِّمُوا عَلَىٰ أَهْلِهَا, and you greet the inhabitant of that house. Greeting here refers to saying of Assalamu alaikum. So this is what Allah the Most High expects. Whenever you are visiting a person, a friend, or any other person, before you enter his house, then you should seek for permission. You should say Assalamu alaikum. After saying of Assalamu alaikum, the members of the house responded, then you should still do the second, you should take the second step. The second step is for you to ask whether permission is granted for you to enter. Assalamu alaikum, a'adkhul, should I come in? Then you wait. If they respond that you should come in, then you enter. But what most of us do, some do not even say the salam. They just enter with the guarantee that it is his friend's house. He has access to the house at whatever point in time. Or it is his father's house. Or it is his auntie's house. No. You must say salam, and then you should ask permission. And some, after saying the salam, they don't even ask of, they don't wait for any permission. They have said the salam, it was responded, therefore that one is considered as guarantee for them to enter. This is haram, because Allah the Most High protects people's privacy. As they are sitting, or he is sitting with his wife in his parlor, they may be sitting in a way that they may not like you to see them. She may not be in hijab, she may not have scarf, she may be in a situation whereby it is only her husband is allowed to see her in that situation. As you enter, then it is bad. They will feel bad. You yourself, if you are responsible, you will feel bad of what you have done. So to avoid that, to avoid encroaching in people's privacy, Allah the Most High said, do not enter until you say as-salam. If you say as-salam, then ask for permission whether you should enter or you should not enter. Allah says, ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ, that is better for you, لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, perchance you may be reminded. فَإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدَخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ وَإِن قِيلَ لَكُمْ رُجِعُوا فَرُجِعُوهُ وَأَزْكَى لَكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ. To idan ka zo irin wa'annan gidaje wai da kake so ka shiga, ko dai akwai mutane a gidan
mazaunan gidan kuma suna gidan a lokacin, ko kuma dai waɗannan mutanen su ma ba sa nan sun rufe gidansu sun yi tafiya ko sun je anguwa ɗayan biyu. To duka kowanne Allah ta'ala ya bayanin abin da za a yi. Fa in lam tajidu fiha ahada, idan baka samu kowa a gidan ba, kai sallama ka nemi izini ba wanda ya ansa, to a wannan irin yanayin falatar khuluwa, karka ce gidan amini na ne ko gidan wana ne ko gidan kani na ne, ka shiga karka shiga. Ta yi waɗansu sun zo sun yi barna, kai baka sani ba, ka zo ka shiga kai ma ka samu wato ainihin bakin fenti, to da karka shiga. Ka yi sallama ba sa nan, to karka shiga. Falata da kuluwa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Hatta yi uzan lakum, sai dai idan an maka izini kenan suna nan kenan. Idan ku suna nan ba su yi izini wasu ce komai ba, to kai ma karka shiga, kaman ba sa nan ne. Amma idan suna nan kuma suka ma izini, to sai ka shigo. Wa in qila lakum irji'u, idan kuma suna nan suka ansa ka ce adkhul, suka ce la tadkhul, karka shigo. Farji'u, to sai ka koma, karka yi bakin ciki kai fushi ka ce kamar na in zo gidan wani yana nan naji muryan sai ce kan na shigo, to karka yi haka. Baka san me yake faruwa a gidan ba, tayu wata rigima suke yi da uwar gida, bai so ma wani ji dan a kare a rufa wa juna asiri, ko kuma wata matsala ake fama da ita, ko kuma a yana ma yanayin da bai ma so wani ya zo gidan a lokacin, tunda ya ce ka koma sai ka koma. Idan lada ka zo nema na ziyara, Allah ya baka duk abin da ka zo da shi na alkhairi, na akwai lahira a ciki, akwai Allah a ciki, to ka same shi. Farji'u, kaga wannan yana da wahala a wannan zamanin, wani ya ma wani sallama a gidansa ya ce ka koma, sai ya je ya ta yada wa jama'a ce ka ga wani fa, tun bai zama minista ba, yanzu ana zuwa gidansa yana ce a koma. To yanzu idan ya samu abin nan, ya zama dan abin nan wakili ko majalisa na dattijai, to ya za a kare ko a bashi gwamna, ai sai ya sa karnuka suna koran mu zo gidansa. To shari'a musulunci shari'a ce wanda yake tana kulawa da wato ainihin yancin kowa, yancin kowa da karami da babba, tana kulawa da shi. Da ya ce maka koma sai ka ce to wane na koma, shikenan. In kun haɗu daga baya ta yi ma bayani, kai ma kai mai bayani, duk kaga kowa ya huta. Farji'u huwa azka lakum, Allah ta'ala ce komawanku shi yafi tsarki na zukatanku, da kuma shi yafi tsarki a mu'amalanku da wanda yace ku koma, shi yafi kyau, shi yafi dacewa. Wallahu, shi Allah bima ta'maluna, bisa abin da kuke aikatawa, alimun, Allah masani ne. Allah yana sane da cewa wannan abun shi ya dace da mu, koda mutane suna ganin akwai an dauki matakai tsaurara, ba dauki matakai wanda yake na sauki ba, to wannan shi yafi a bisa ilimin Allah tabaraka wa ta'ala. A kuma duk mai tunani wannan shi yafi, Allah ya samu dace. Allah says fa illam tajidu fiha ahada, if you go to somebody's house and you find nobody inside the house, then fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, do not enter until permission is granted for you, it is then you will enter. There's nobody in the house, don't enter. Perhaps some people preceded you and they have stolen so many valuables in the house, then you come, you enter, and the owners of the house come back and meet you inside. What explanation are you going to give? There is no way you can clear yourself. You must have been the one who stole all those valuables. اهدني فيه نور لياليه
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد أيها الأخوة المسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته farko muna godiya ga Allah tabaaraka wataala mai girma da dauka sannan muna addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani a ci gaban tafsirin da muka saba a wannan masallaci yau ma zamu dora daidai na kwana har yanzu muna cikin suratul nur zamu tashi akan aya ta 30 قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون تو الله تبارك وتعالى يا من بيان اللدبة نشغى وتعينين جداجي ودكي بانامو با ko gidajen da wato ya zanto waje ne na hutawa ko wajen ajiyar kaya wanda ba mazauni ne na dindindin ga masu gidan ba to ga wani hukuncin kuma ya biyo baya na tsare wato ainihin gannai da kuma tsare wato ainihin farji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa al'ummar sa قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم كجاءوا المؤمنين مزا سوى عين رنس جننس كوكما جننس دا ايدو اكي غني شي اكي بكاتن رنس واتو احنا شي كلي ابن الله تبارك وتعالى حرمتا غالبي ايرن wannan umurni ba mai iyawa idan ba mumini ba shi yasa ake so mutun ya inganta imanin sa ko da yaushe idan irin wayannan umurnin suka zo yayi azama babba na cewa zai tsare idan mutun yana daga cikin masu kalle-kalle ko kallo na hakika mutun ya tsura wa mace wata ba tashi ba ido to a wannan ayan an hana shi ko kuma mai kallon hotuna wani ke matar da ba halaliyarsa ba shi ma ya shiga hatta kallo na wato television na matan da ba na mutum ba shi ma duk ya shiga uwa uba mutum ya je ya ta kallon waɗansu mata wanda ke a matan aure kamammu ya tsaya shi aikinsa kallonsu bare ma har a ce yana da alaka da wata mata aure suna wato ainihin magana da ita har suna tura wa juna hotunan juna wanda duk yanzu ana samu a wannan zamani to Allah ta'ala ya haramta kallo shi yasa malamai suka ce kallon da aka halatta wa mutum shine kallo na farko da mutum bai sani ba zaka fita nan wajen sai ku kada ido da mace ko kaga mace ce ka ganta ba da sanin ka ba wannan ba za a rubuta mutum zunubi ba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah bai dora wa rai abinda ba za ta iya ba da sanin ka ne ba amma duk kallon da mutum ya saki maimaitawa akan wannan to mala'iku za su rubuta to akwai da suke dabara cewa tunda an ce farko na farko babu laifi to sai ya tsaya ya kalle ta tsawon minti uku ko hudu sai ce kallo ɗaya ne to wannan ya fada cikin wato mafi girman haramun domin iya yawan kallon da ya iya abin da za a rubuta mashi na zunubi to yanzu kaga irin zunubin da ake aikatawa ƙasar nan na kallon mata a kasuwanni a office a bankuna waɗansu mu'amalolin ba a sa mutum sai mace kamar sakatarori haka ce namiji ba zai iya aikin ba dole sai an nemi wata kazama ta yi kwalliya ta zo ta zauna tana tallata kanta tana tallata wannan ma'aikatar in kai rashin sa'a ba musulma ce amma
a wannan lokacin ba maganan hijabi, ba maganan addini, magana ce ta zamani, magana ce ta wayewa. To kaga can baya an hana zina, sai Allah ta'ala ce wala taqrabu zina, bai ce kada a yi shi, bai ce kar ma a kusance shi. To wannan yana cikin abinda aka haramta na kusantan zina, kallo. Domin daman kallo shine farkon babi na fadawa aikin zina. Idan mutum ya kalli mace ta yi mashi, to kallon yayi yawa, sai tunanin yadda za a yi kuma a sadu, za a kaɓi lamban juna, idan za a yi magana da juna, idan za a samu wani waje keɓaɓɓe, idan za a samu kuma a zo a saɓa ma Allah ta'ala. To sai Allah ta'ala ce kallon ma an haramta shi. Wa qul lil mu'minina, ka gaya wa mu'minai maza, yaghuddu min absarihim, suransa wato ainin absarihim gannansu, jam'in gani, suransa shi, su kiyaye shi, su tsare shi. Abu na biyu, wa yahfazu furujahum, su tsare wato ainin farjojinsu, jam'in farji, wato gabansu, saboda kinaya da wato ainin lafuza, ana kinayensu, ana ɓoyensu, saboda wasu lafuza ne wanda ke bai kamata a dinga faɗinsu ko ta yaya ba. Ko da wasu ma za ka ji an ce farjin mutum, larabci aka ɗan gyara ya zanto ya ɗan ɓoye, ya saka ya abinda ake nufi, domin kar a dinga yawan faɗin abinda wato ainihin kama iya jawo wannan al'amari. Duk da yanzu an shiga wani zamani na cewa shi karan kansa jima'i, jima'in karan kansa a dinga karantar da shi wa yara. To ba matsalan karantar da shi ba, matsalan a ce ma yara kuma haramun ne mutum ya aikata kaza kaza kaza, domin Allah ta'ala zai yi azaba. Wannan ba a ƙara shi, bulala ɗari ake wanda ya yi, jefe wanda ya yi mai aure ake yi har ya mutu, wannan ban da shi a ciki. To yaron da aka zo aka ce mashi kaza kaza, idan ba sa'a aka yi ba, dama bai sani ba, to yanzu ya sani, sai ma ya je fada, kuma ba wani abin da aka gaya mashi na hatsari na azaban Allah, babu shi, baya cikin wannan curriculum din, baya ciki. Tun daga nan sai zanto an buɗe mar ido, ya fada abin da ba zai amfane shi ba. Allah ta'ala ce bayan an tsare gannai, to kuma su tsare wato ainihin farjojinsu. Kaga abubuwa ne guda biyu manya-manya, wanda shi wancan na farkon rashin tsare shi ke fadawa cikin na biyu. Zalika azka lahum, Allah ta'ala ce wannan shi ya fi tsarki a gare su, shi ya fi tsarkake ganinsu, shi ya fi tsarkake farjinsu, da wannan kuma zukatansu ke samun tsarkaka na imani. Idan ba su kiyaye gannansu ba, suna iya faɗan mafarjinsu, kuma wannan tilka'iyan babu wani gyara zai raunar da imaninsu. Duk wanda yake zina, ko na ido, ko na baki, ko na kunne, ko na hannu, shafan mace da ba tashi ba, jin maganganunta wanda ba matarsa ba, ko shafan jikinta, ko gaisawa da ita, yadda ake ɗin na wayewa, kawai a zo ma'aikata, kai ne shugaban binciken ma'aikatan, ko zagaba ma'aikatan, ita kuma tana aiki a ma'aikatan, sai ku zo sai ku shafa. To wannan kaba'iri ne a musulunci, duk yana cikin dangoga daban-daban na aikata zina. Shi babban shi ne farji, babban shi ne na farji. Allah ta'ala ya ce ya fi tsarki, domin idan baka gani ba, baka shiga ba, shi kenan. Idan ka gani aka rubuta, ka taɓa aka rubuta, ka ji kunnenka ya ji aka rubuta, har ka zo ka faɗa cikin babban. Inna Allah, lallai shi Allah khabirun, Allah mai bada wato ainihin kidaddagi ne na labarin bima yasnauna, abinda mutane ke aikatawa. Allah yana kididdige duk abinda muke aikatawa, yana da lissafinsu, yana sani cikakke, kuma zai ba mu labarin abinda muke san'antawa, abinda muke aikatawa. Wato karka rena kallo kawai na mace, to an rubuta shi. Karka ne rena buga mata waya ba matarka ba ku yi magana, an rubuta shi. Karka ne rena taɓa hannunta ko jikinta, an rubuta shi. Duk abin da ka sani na ɓangarorin zina, ana rubutawa.
mafi girman shine na farji shi ma ana rubuta to yanzu ana zamanin wayewa wayewa wayannan abubuwan ba wata matsala bace tun a makaranti ake nuna cewa wannan rashin kallon da wannan rashin a taba jikin juna rashin wayewa ne shi sa muke cikin hatsari a wannan zamanin abubuwan da ya kamata su taimaka wajen rage aikata zanubi su ma wayannan abubuwan taimakawa suke na aikata zanubi yanzu kaga a jami'o'i na Najeriya cap in badda wanda aka samu ko ɗaya biyu uku na musulunci yanci ne gari hannun mace ku ta yawo da ita ba matarka ba abokin karatunka yanci uwa uba kuma na aka samu wasu ƙungiyoyi da ake da shi na club na tsaraici na shan giya duk jami'a ta yadda yi ba mai matsawa a kai shi sa ake samun ƙungiyoyi ƙungiyoyi na sirri wadda ƙarshe su waɗannan ƙungiyoyin na ƴan cult za ka samu hakisa suna yi da matansu da mazansu tun daga na ake kullo babban shari har a fito waje kuma sharin ta karu idan an kare ma jami'ar an zo botan ƙasa in ka ga matasa yadda suke yi a mu'askar din da aka yi su wato kam da aka yi su nayi masu wato ainihin tarbiya ta soji na juriya irin tufafin da ake basu a gwamnatance hatta koron roba ana kai musu na ma'anan cewa a ci gaba da harkoki yanzu an riga an ƙara karatu saura jin daɗi a gwamnatance ake kaiwa waɗansu wuraren koron roba ga mace baliga shekaranta 22 zuwa 25 ta ƙosa tana buƙatar namiji shi ma haka kuma nan suke kwana illa kawai ɗakunan daban-daban kuma tana da ƴancin ma ta zo ɗakin wani ta zo ta kwana a ta rigima ta sa ɗan kamfe shi ma ya saka a yi ta yawo a ce ana motsa jini duk har yanzu ana wannan ba wai an daina ne ba kaga duk ƙofofi ne na zina wanda aka buɗe wanda ba mai ma magana aka yi sai haka ba a taimaka wa matashi ba ya tsare ganinsa ya tsare abin nan al'awarsa ba a taimaka mashi ba to in aka samu waɗanda suke kyaman abin suke kunya abin sai a dinga musu dariya a ce kaga waɗannan ba su waye ba wani ma da yayi haka sai a ce ai daga jiha kaza yake wato jihar ƙauyawa ne kuma an cakuɗa al'adu daban-daban a wajen na arna ita ce akan gaba hatta riƙe juna soja yana iya cewa duk ku riƙe junanku mace da miji ku riƙe junanku duk manyanmu suna sanin wannan to kaga Allah yana hana abu ana buɗe ƙofarsa har ana ganin wanda bai kai wannan darajar ba shi bai waye ba to dole sai manya sun ɗauki matakan gyara wasu al'amura Allah ta'ala ya taimake su a duniya kuma ya taimake su a lahira kuma dole malamai su soma bayanai na ƙarara babu waje da baya akan abin da ƴancinsu ne ba wai neman agaji suke ba ƴancinsu ne a tsare musu addininsu wanda bai takura ma wani ba kuma a tsare musu matasansu gwargwadon hali ba ma a taimaka musu wajen halaka ba Allah ta'ala ya ce su tsare gannansu su tsare farjojinsu wannan shi ya fi tsarki kuma shi Allah to yana ƙididdigan komai yana irga su ya san da su bai ma ya sana wani duk abin da ake aikata wa Allah ta'ala yana sani Allah ya tsare mana imaninmu na'am Allah the Most High start discussing another new sin with a view to purifying the hearts of believers by safeguarding them from committing all acts of immorality or what leads to committing of zina. Allah says, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ O Prophet sallallahu alayhi wa sallam, tell the believing men, يَغُضُوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, that they should reduce some of their vision, they should lower their gaze. Do not allow your eyes
wide open, without restriction, looking at every woman who passes at a place you are sitting, analyzing, and also making comments. You should restrict your eyes. Don't be looking at what is made haram for you of women. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Another law or injunction is that they should also guard their private parts. Why Allah is given this law? It is because it is only believers that can carry out this law or can put this prohibition into practice or can stay away from this prohibition, because it is what hearts enjoy. It is only iman that can safeguard and protect you. A Muslim is suspected to lower his gaze from looking at women practically who are passing either on the street or where he's working in his office or in the hospital or wherever he happens to be. By extension, one should also guard against watching at nudity, either through television or through one's handset, by browsing, snapping some part of your body, sending to a woman, so also she snaps and sends to you. You should guard against all pornographic material, because your eyes are organs that are going to be asked before Allah the Most High. This time around, if we consider the teaching of this verse, we will know that we are in trouble. Because everything that makes zina easy to be committed have been made easier and accessible to all. Go to our schools. Women are there naked. Go to hospitals, the same thing. Go to our banks, the same thing. Offices, in ministries, the same thing. One's PA or private secretary, a lady who appears naked at all time. A sister was employed in one of the banks. In her first appearance, she went in her hijab. In the office, the manager called her and warned her, "As beautiful as you are, we employ you to invite customers to us not to do hijab. If you want to put on hijab, just put your resignation. We are ready to terminate you if you do not comply." So everything has been made accessible. From your handset, you can browse any form of nudity. Social media is there. Everything is made easy for one to commit zina and to let your eyes loose. According to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, organs of one's body do commit zina, not only private parts. Therefore, if you allow your eyes to look here and there at what is made haram to you, you are committing zina through your eyes. Allah, in His infinite mercy, consider the difficulty we are experiencing or we are experiencing nowadays. Allah the Most High has pardoned any of us who coincidentally, by coincidence, look at a woman's nakedness. He just says, "Astaghfirullah," just once, coincidentally. But if he looked for the second time to certify and to analyze some other parts he has seen, whether it is like this or it is like that, then he is liable to getting sin. Allah will ask angel to record sin against him for so doing. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Believers should guard their private parts. You see, as we have said, whatever leads to committing of immorality of zina is made easy. In schools,
sexuality education is being taught, a child of primary school age or secondary school age is being taught sex organ, male and female sex organs, and how are they being used. And from there, you see, they are opening and they are corrupting the minds of the young ones. They will grow as people who are ready to disobey Allah subhanahu wa ta'ala through practicalizing what they have been taught. And they are not being taught that any relationship with a girl in your class that is immoral, you are liable to committing sin. Allah is going to punish you. Whoever does that, who is unmarried, he is going to get 100 lashes. And whoever is married and he commits zina, he is to go to be stoned to death. In our NYSC camps, where youth between 25 to 30 years are being trained, see, they are given short knickers, tight t-shirts, and so on, and they are made to mix with one another freely. In some cases, even condom is being distributed to them freely. What are they telling them to do? And this is done, government is aware, and those people who are influential in the society who can say this should stop, they are aware, and nobody is talking against that. Allah the Most High says, وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, they should guard their private parts, they should not commit zina. ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ, this is purer for them. It will be, you get a pure heart away from committing all forms of immorality, let alone even committing zina. إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَسْنَعُونَ, certainly Allah the Most High is acquainted with what you do. Ba kaga yanzu a zamanin nan ana samun wadansu jihohi suna diban ƴaƴan su mata suna kaiwa kasashen waje su je su karuwanci a samu kuɗi da yawa. Yanzu ana yi a wannan kasan ma ana yi, kasan ana fashin kauri aina kaya ko haka nan ana yi na dan adam. Wasu abi da su ta ruwa, wasu ma su je su mutu a ruwan gabaki daya, wasu je a walakanta su a kasan, waɗansu je ba su samu komai ba, ba su samu wannan ɗin ba, ba su samu wancan ba. To kaga can ana magana ne akan bayi, yanzu ana magana ne akan ƴaƴa, ana yin haka ɗin da su. ƴaƴa ana haka da su, ana fasa ƙwabrin ɗan adam domin a je a samu kuɗi a kai su wasu ƙasashe, a yi ta alfasha da su, a tara wani abu na dukiya a aiku. Wasu ma iyayensu suna sane, su san in sun je wa'annan kasashen abin da aka tara, alhamdulillah dai yawanci ba musulmai ne ba, amma dai ana samun haka din a kasan nan. To kaga wanda ke suwa musulman ne, akwai wanda suke fandarewa su bar iyayensu su zo su kama gabansu, su zamanto mata masu zaman kansu. Ta bar kawai ta dawo Abuja, Allah ya mata siffa mai kyau, ta zo tana sai da mutuncinta, tana dan aika kuɗi gida ana karɓa ana yin shuru, shi ma ana samun irinsa. Ba masu wa'ancan kan sana'a suka mai da shi, ba wani ɓoyo-ɓoyo a ciki. Ina wance ai ta tafi kaza kasa kaza, da ko shahararrun ƙasan da 'yan Najeriya suke zuwa su yi ta wato zub da mutuncin shi. Fasa ƙwabarin ɗan adam. To su a can bayi ne, Allah ta'ala ya ce kada a yi, to yanzu 'ya'ya ma ana mayi. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta musu, fa inna Allah, lalle shi Allah min baɗi, daga baya bayan tilasta ikrahinna, bayan tilasta musu aka to Ghafurur Rahim, shi Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne. Duk wanda ya aikata haka amma daga baya ya tuba, bayan tilastawan, daga baya zo ya ji bayani, ko kuma bayan an bar yaran mata sun zo suna ta alfasha suna aiko kuɗi, ba a ma tambayansu ina suke samun kuɗi. To wanda ya zo ya tuba, ya bar wannan tilastawan ko taimakawan, to Allah ta'ala shi mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu. Allah the Most High says, those who do not have means of getting married
should abstain from committing zina hatta yughniyahum Allah min fadli, until Allah the Most High provide them from his favor, and then they get married. So don't allow long period of bachelorhood to take you to committing adultery or to fornication. You should abstain, you should stay away from such until Allah the Most High gives you from his own favor that you can be able to marry, you can pay the sadaq, and you can also take the responsibility of the family. In this light, the Prophet sallallahu alaihi wasallam advised the young men and women who do not have means of getting married to engage themselves in fasting, because fasting helps to subdue the desire. And then وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ, and those who request for writing of emancipation, you have a slave or a maid that belongs to you, it's your property, you can sell that slave out, but that slave that is under you now wanted to be emancipated. So you, the master, you are commanded by Allah subhanahu wa ta'ala not to deny him his freedom. So write that he's going to pay you so amount, at the end of which he is free. He's now just like a free born. So if you have a slave who wanted mukataba, for you to write a particular amount, fix a particular amount for him, after settling that amount to you, he is free, then do not deny him that freedom. فَكَاتِبُوهُمْ وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ. You should not deny him in عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا, if you know that there is goodness in them. وَآتُوهُمْ مِمَّا لِلَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ. You should give them from the مَالِلَّهِ, the wealth of Allah that he gives unto you. This is an indication that if you are rich, it is not from your wisdom, it is not from your great-grandparents, rather it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. He decides to give you for a particular time. So do not withhold. You should extend your hands of assistance to those who do not have. That's how Allah the Most High will bless you more. وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ. You should not force your women or your daughters or your maids into prostitution. You force her to go and be committing fornication so that she will be bringing money to you. Allah the Most High said that should not be done, it is haram. Or in the other way around, maybe you deny her from getting married to the time when she is forced to go and commit fornication. They both are prohibited by Allah the Most High. In aradna tahassunan, your maids who want to maintain their chastity, you should not force them into prostitution. Litabtahu arad al hayati dunya, for you to get the benefit or the material of this world. Allah has forbidden that. However, this time around, you find out that boots are being smuggled into a particular country, despite the fact that that country has banned those goods, human being is equally being smuggled, human trafficking. Ladies, girls are being smuggled into Europe for them to be engaged into prostitution, with the knowledge of their families, with the knowledge of their parents, so that in the end they will be sending money to them. Alhamdulillah, it is not the Muslims who are doing this. That's why even the government of the country even established a ministry or an office that is taking care or that is fighting human trafficking. So do not do that. وَمَنْ يُكْرِهُنَّ, whosoever forces his daughter
or his maid into prostitution, فَإِنَّ اللَّهَ مِنْ بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Allah the Most High is certainly forgiving and merciful on those who are forced. Meaning the consequence is going to be borne by those who force them into that prostitution. وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Allah the Most High is forgiving and is merciful. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ. Hakika Allah Ta'ala ya saukar ilaikum izuwa gare ku ayatin ayoyi mubayyinatin wanda ke wato bayyanannu wanda ke bayyanar da wannan shine gaskiya wannan shine ƙarya. Duk abin da aka saukar a cikin Al-Qur'ani mai girma na aya to bayani ne wanda ke cikakke mai amfani wanda babu wato ainihin wani abu na ƙarya ko rikitarwa a cikin sa. Shi sa ayoyin Alkur'ani mai girma suke shirye da dan adam izuwa ga wato ainihin samun rayuwa ba ma na lahira ba na duniya mai sauki. Kamar yadda muka ambatawa ko da ba musulmi ne ba wanda zai dauko aro na abin da ke cikin Alkur'ani ya tsare su to zai samu saukin wasu al'amura na rayuwa. Misali kaga shan giya Qur'ani yace kada a sha. Da mutum zai zanto mashayi sai ya ji a Qur'ani cewa kare sha sai ya daina sha zai samu sauki. Sauki na abubuwa da yawa. Da za a samu wanda ba musulmi ba ya ji an ce a Qur'ani kar a yi zina. Yace to ba zai yi zina ba. To zai samu sauki na lamura da yawa. Da kuma zai karanta an ce in zaka bada bashi to kowa dan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya kai kike biye da shi ko yake biye da kai wajen haihuwa. In dai ba kyauta ba ne a rubuta a sa shaidu a sa ranar karɓa da ranar mayarwa to da wanda ba musulmi ba zai ɗauki aron wannan a lamuransa na bayar da bashi ko karɓar bashi da ya samu sauki don ba wani hayaniya ko mutuwa ɗaya ya yi in akwai takarda ya isa shaida. Shi sa Alkur'ani duk abin da ke ciki Allah Ta'ala ya saukar ne a bayyane domin ya amfani ɗan adam. Shiriya ne hudan lil muttaqina shiriya ne ga wato muminai amma da yawa zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana ambaton amfanin sa ga bil adama ga baki da hadda jinni. Allah ta'ala ce bayyanannu wa masalan da kuma misalai min alladhina khalu min qablikum. An buga mana misalai da yawa na waɗanda suka gabace mu. Shi misali cikin amfanin sa yana sa mutum ya gane bayani. Amsal misalai suna ɗaya daga cikin hanyoyi na ganar da wanda ake so a fahimtar wani abu a buga misali. Shi sa Allah Ta'ala ya dinga buga misalai daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah Ta'ala ce inna Allah la yastahi an yadri masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu alhaq. Allah Ta'ala ce lalle shi baya jin nauyi ko kunyan ya buga misali na koda ma da wato ainihin misali ne da sauro da abin da yafi sauron girma da in abin da ya kasa sauron ma Allah Ta'ala iya buga misali da shi domin mutane su gane abin da zai amfane su. Shi yasa zaka ji misalai da dama da aka buga mana al'umomi wacce suka gabace mu domin mu gane cewa mu din nan abin da ya faru gare su yana iya faruwa a kanmu. Wanda suka yi biyayya ga abin da suka samu, wanda suka yi ki ga abin da suka samu, misalai Allah Ta'ala yana buga su da yawa. Kamar mutanen Annabi Nuhu an ba mu labarin su da abin da ya faru gare su. To misali ne na mutum ya dauki wato ainihin abin da zai amfane shi ya bar abin da ba zai amfane shi ba kare zanto ya cutu.
to misalai da dama Allah ta'ala ya buga su a cikin alqurani kamar yadda zamu ji ayat da take bayan wannan shi ma Allah ta'ala ya buga misali me da zaka gane abinda imani ka yayi a cikin dan adam na haske bayan ya bayanin shi karan kansa Allah ta'ala haske ne shi karan kansa da haske haske ne Allah ta'ala ba hasken sa ma baka iya ba wato ainihin iya ganin saboda hasken sa wanda zamu zo kan wannan shi ma misali to misalai walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa masalan da kuma misalai min alladhina khalu min qablikum wa idda suka gabata a gabaninku an buga misali da su daga ciki kaga rayayyen mutum annabin Allah amma ka samu daga cikin jinin sa wadan sun ki addinin kamar annabi Ibrahim alaihi salam baban sa yana ɗaya daga cikin wa'anda suke bin guma kaga misali annabi Musa Fir'auna yayi ta kashe yara mutane aka ce ya kashe dubban yara saboda tsoron annabi Musa da boka ya bashi labari sharrin boka kenan to amma duk da haka sai Allah ya buga mana misali cewa fa duk da wannan fa annabi Musa a gidan Fir'auna ya girma ya ci abincin Fir'auna sosai ya sha ruwan gidan Fir'auna sosai ya saka tufa na Fir'auna gidan Fir'auna sosai ya zama dan gata uwarsa mahaifiyar annabi Musa aka yi jinga da ita ana biyanta kuɗi na shayar da annabi Musa alaihi salatu wassalam kaga misali wanda babu wanda zai hana ma abinda Allah ya rubuta da ba dan haka ba da annabi Musa bai kamata ko da wasa a ce an ji shi a katangan Fir'auna ba balle a cikin gidansa kuma a gidansa da izini da ƙarfi da iko a cikin gidan Fir'auna to shi yasa duk abinda Allah ya rubuta maka dan adam bai iya hana duk misali akwai misalai da dama irin su annabi Yusuf misali ne Allah ya buga da shi shi ma na ga ƴan uba sun sa shi a gaba baji ba gani suka ce babu shakka baban su baya son kowa kamar yadda ke son Yusuf alaihi salatu wassalam saboda abinda za a kashe shi aka je aka saida shi aka dauko rigansa aka sa jini aka kawo babansa aka ce ai kura ta cinye shi daman baban ya ja kunnan su cewa ni ina tsoron kar ku je ku lahanta min wannan suka ce a ba ai babu da yawan mun nan ka gani duk da haka annabi Yusuf ya tafi aka saida shi aka jefa shi a ruwa aka bu aka fiddo shi daga ruwan aka je aka saida shi bawa tafiya ta yi tafiya har ya kai ga gidan sarki har ya kai ga matar sarki ta nemi alfasha da shi yaki har ta kai ga akai shi kurkuku shukan suna can ya mutu ba labarinsa babansa ya ciwo har bai ya makanta saboda Yusuf alaihi salatu to sai gashi ya zo ya zama ya fasa mafarki na fari da za a yi na shekara bakwai da kuma za a samu sauki na shekara bakwai saboda haka wannan fassarar ta sa sarki yasa aka fito da shi aka bashi ministan tattalin arziki na kasa gaba da arzikin kasan yana nan tunda shi ya san yaushe za a yi fari yaushe za a samu ƴan kwansan nan da suka jefa shi a cikin wato rijiya suka taho suna ta zuwa damun suna dan samun dan alheri suna komawa ana dan taba talauci ya addabe su sai gashi wata ran sun zo da bukatu da yawa ka taimaka mana muna da zuriya muna da iyali ga talauci ga matsaloli sai ya tambaye su ya ce kun san abin daukawa Yusuf ai ka ji wannan sunan ma kawai dole su tsorata kun san mai kowa Yusuf suka duba da kyau ka san ni'ima tana can zama amma duk da haka zaka dan gano dan kamanni suka duba da kyau suka ce ah kai ne Yusuf a anta Yusuf yace ana Yusuf wa hadha akhi kad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajra al-musilin duk wanda ya tara wa'annan sifofin Allah ba zai tawaye mashi wato ainin wato kyautata masa ba duk wanda ya tsoron Allah ya hakuri to Allah ba zai tauye ladan masu kyautatawa ba kaga misali da wanne sai ce akai su kurkuku ko aje a jefa su a rijiya idan suka jefa shi amma sai ce ku taho da iyalanku gaba ɗaya ku kawo su ni ne ministan kuɗi yanzu
ku zo aka musu gidaje aka sa su kowa da cinsa da cinsa baban sai war baban sai warke daga wannan makanta to kaga duk misali ne na cewa baya da za a yi da kai abinda Allah ya rubuta maka ba sai ka je wajen boka ba in Allah ya rubuta zaka yi shugabancin Najeriya sai kai duk kullabulla ba zai hana kai ba naka ce zaka yi gwamnatin garin ku sai kai lokaci kawai ake jira ko da an kulla maka wadansu yan shari na an lokaci wannan lokaci sai ga abin ya zo ya tabbata to duk wannan misalan Allah ta'ala ya buga su shi sai ke cewa ya buga misalai daban-daban da tarihi daban-daban da al'amura daban-daban wa masalan min alladhina khalaw min qablikum wanda suka gabace ku wa mau'iza da kuma wa'azi lil muttaqina ga masu jin tsoron Allah wa'azi ne gare su ko su ma an halaka su kamar mutanen annabi nu ruwa da tufana wasu an masu ruwan duwar wasu daga sama wasu an sa kasa ta hade su duka misalai ne wanda Allah ta'ala ke buga wa mu'minai a cikin alqur'ani saboda mu zaman to imaninmu ya karu amma abin da ke jawo matsala sai ka samu ba mutane ba su da lokacin ma karanta alqur'ani in ba dai dama da aka samu nan ramadan ba za ka samu musulmi sai wata uku ma bi ma san mu anan mai karanta ba a cikin alqur'ani sai muka yi nisa daga alqur'ani sai zaman to abubuwan da ba abun mamaki bane sai mu dinga jin mamakin su abubuwan da ba abun barazana bane sai ya dinga mana barazana muna tsoron shi Allah ya sa mu cika da iman Allah says we have certainly sent down to you ayatun mubayyinat verses of clear explanation clear verses that require no explanation it is clear everyone understands wa mathalan min alladhina khalu min qablikum and we also send down for you parables and examples that you should take lessons from the generations that came before you wa maw'izatan lil muttaqin an admonition for those who fear Allah the most high the Quranic verses are very clear as it is read and interpreted you understand what remains is either for you to practice or to deny or to reject the command given to you in those verses dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties developed site dake Kano district babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area tin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a addressi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapronant8@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988686 ana iya samun mu akan 0805255999 ko kuwa akan 0803365699 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited